amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka zage shi suka ce innaka la majnun. Allah bai taba yin mai hankali irinsa ba. Suka dubi idonsa suka ce kai ma'aukaci ne. Ya zo yana yaƙi da bokanci, suka ce kahin boka kawai. Ya zo yana yaƙi da tsafi, suka ce sahir kai matsafi ne. Duk sunan da baya so wanda yake kira akan kar a yi sai su ce kai ne. Ba irin tsokana da basu masa ba. Abin bai tsaya ga wannan ba fa, suka taɓa lafiyarsa. Ya tashi zuwa wa'azi, ya tashi shi kaɗansa saboda kar ya ɗauki wani ya je shi a masa rotsi. Ya taka da kafarsa tafiya kilomita 70 daga Makka zuwa Ta'if. Ya rika hawa dutsen Ta'if din nan. Ya je same su ya ce ya ku jama'a, ku ne makwabtanmu da ku za mu fara, ga wani alheri ya zo daga wurin Allah, ni manzon Allah ne. Allah ya bani ceto in zo in cire ku daga cikin bautar bayin Allah, ku bauta wa ubangijin bayin Allah. Da ku mutane ina son ku saboda Allah. Wa'azi mai daɗi. Suka ce cap a garin nan, suka turo masa yara 'yan iskan gari suka ce ku dake shi ku masa atile. Aka fara dukansa sai da ya suma. Yana farfadowa kawai sai ya ji mala'ika a kansa, bai ma sanya aka kare ba. Duka da jifa da naushi da wulakanci. Mala'ika ya zo ya ce masa Allah ya ji abinda mutanenka suka ce maka, ya ga abinda mutanenka suka maka. Ga sako nan daga Allah, ya aiko mala'ika, tun kai baka yi addu'a ba ka faɗi me kake so a yi maka. Sai ga mala'ikan da ke kula da duwatsu ya ce in shi ta adbaktu alaihimul akshabai, in kana so yanzu mutanen garin nan a ɗanɗana musu kudarsu, a nuna musu kai Muhammadu Rasulullahi. Wa'annan manya-manyan duwatsun a sa a markaɗe a tsakaninsu, a yi rugurugu da su. Yanzu in yi musu wannan abin, kana cewa kai a yi za a yi. Na gama shirya, amma ni ba zan yi ba sai kaci. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ha kana taɓa musu. Ce bal ni abin da nake so a bar su. Ba su sani bane, da sun gane da sun yarda, da su gane a hankali, a bi su a hankali. Bayan Allah ne, mutane na ne, a bar musu a hankali. Na kiransu kuma ina addu'a. Wata rana za a samu ko mutum ɗaya ne ya yi imani da Allah, na ci riba, don an kashe su ban ci ribar komi ba. La ilaha illallah. Shi ne wannan alam na shirah laka, sada an buɗe masa kirjinsa ya yi faɗin da kowaye zai iya shiga ciki kuma ya samu wurin zama. Kuma ba abin da zai rikita shi ya sa ya ɗauki mataki irin na gaggawa. Su suna gaggawa, shi kuma yana jinkirtawa. Shi sa Allah ce walaula ajalun musamman, da ba don wani ajali da Allah ya sa musu ba, kuma da ba don Allah ya yi alkawari cewa in kana nan ba za a yi musu azaba ba. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, in kana nan ba za a musu azaba ba, amma in kana so ka ce a musu za a yi. Shi kuma rahmatan lil alamin, yace ana rahmatun muhda, ni rahama ce da Allah ya sake ta, don haka kowa ya zai ci arziki, ni ba zan sa a halaka kowa ba. Aka je yaƙin Uhud, mutane suka nemi su kashe shi ba su samu dama ba, suka kawo masa hari, aka jefo makami ya shiga goshinsa, sai da aka zare aka fizge. Aka jefo majajjawa ya karya masa haƙori, wannan haƙorin raba'iya. Jini yana ta zuba har aka koma cikin gari, jini bai daina zuba ba, sai da yarsa Fatima ta kona tabarma ta ɗauki tokar ta sa tukun kafin jinin ya tsaya. Jinin manzan Allah sallallahu ya bi goshinsa ya sauka yana diga a ƙasa, kawai saboda ya ce ku yi imani da Allah. Amma yana ce Allahumma ghfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Da Allah ka gafarta wa mutane na, ba su sani bane, da sun sani da ba za su mun haka ba. Da Allah ka yafe musu kawai. To shine Allah ce wa inna rabbaka ladhu maghfir qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum. Ka ce wa kafare ma in sun daina kafirci za a yafe musu. Da waɗanda suke kafirci irin na ƙarya ta tashin kiyama, da waɗanda suke kafirci na cewa Allah yana da ɗa, da waɗanda suke cewa Allah yana da mata. Mal masihu ibn maryama illa rasulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqa. Allah ya ce wannan baiwar Allah ce, shi kuma bawan Allah ne, annabi Isa ɗanta. Amma duk da haka Allah madaukakin sarki ya ce afala yatubuna ila Allah
ba za ku ga wa kiristoci su tuba zuwa ga Allah ba wa yastaghfiruna su nemi gafararsa wallahu ghafurur rahim. Allah zai gafarta wa kirista, Allah zai gafarta wa arna masu bautan gunki, Allah zai gafarta wa yahudu, Allah zai gafarta wa kowa in yantahu, in suka bar kafirci suka yi imani yughfar lahum ma qad salam. Saboda wa inna rabbaka ladhu maghfiratin linnasi ala zulmihim. Duk laifin mutane in suka nemi gafara a wurin Allah, Allah zai yafe musu. Wa inna rabbaka lashadidul iqab. In kuma suka ci gaba to ka gaya musu Allah mai tsananin kamu